Da taimakon Allah maɗaukaki, rundunar sojin saman Yemen ta kaddamar da jerin hare-hare ta hanyar jiragen saman yaƙi guda 10 kan cibiyoyin makamashin man fetur na Abu Qaik da Quraish da suke ƙarƙashin kamfanin tsaro na Aramco da ke yankin gabashi a safiyar wannan rana. Hare-haren sun samu wuraren da aka tsara kai su kai tsaye, kuma an kira wannan jerin hare-hare da mayar da martani kashi na biyu. Wannan jerin hare-hare sun zo ne a ƙarƙashin haƙƙinmu na kare kai, domin mayar da martani kan hare-haren wuce gona da iri da ci gaba da killace mana ƙasa tsawon shekaru 5 da suka gabata. Ana ɗaukan wannan jerin hare-hare a matsayin ɗaya daga cikin manyan hare-haren ɗaukan fansa da rundunar sojinmu ta ƙaddamar a cikin tsakiyar masarautar Saudiyya.